Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai saurare barka da yau. 'Yan bindiga sun sace wata mata da mijinta a garin Katsina. A daren jiya ne 'yan bindiga suka kawo farmaki a unguwar Shola da ke bayan asibitin koyarwa ta gwamnatin tarayya cikin garin Katsina, inda suka sace mata da mijinta Yusuf Bashir Atta da matarsa. Majiyar Faskos New Hausa ta wallafa cewa sun kashe 'yan banga guda biyu tare da jimo 'yansu ciwo daga jiki. Ubangiji Allah ya kwato su lafiya, kuma Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mai saurare a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba, danna subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye da al'amuran yau da kullum, labaran duniya da zarar mun daura. Mun gode.